sai ka jira. Ni ne sarki. Ni ne na kai na sarauta. Allah ne wani. Kariya ne. To wanda wai kai da shi waye sarki ne? Na marmara. Sun ba a to ni na sa ma dama ni ma da Gaba. Dalla a jeff comment section a ga ku saurara jama'a. waye sarki? Ina zuwa waye da kala rai. So da ga ni ne sarki shi kuma ga Allah kan san zuciya ne. Ba shi da godiyar Ya Allah. muke ke bani mamaki. Wanda Ka san me ke bani a mamaki? me yake baka Ni da waka da ma sarauta. to ai kai kullum burin ka ce kai da sarki. Shi kaza akwai yan comment section ne Yan comment section ne kuma Allah ne ya baka. Allah ne ya wani ni ne sarki. Kuka je kai sace. Wallahi kai Waye ne sarki? sarki. A yanzu ai kai ne sarki. Ai ka kike yadda. Ni na ke da. Ai an baka ai da kai yanzu ba ga gurbin kuwa. Da sarkin ƙaryar. Shi ma na ga Har ce wai za a yi Ai za a yi. wai za a yi a fadarsa wai abule na nan a kan Ni ne na kan sarauta To ka. amma kai gada shi gada in ya samu da ta son zuciya. Kawai ke biyar ka dindura ka kana gada. Wannan shinkafa da ake maganar ta a social media ta inda duk inda ka bude zaka ji maganar shinkafa ake. Allah albarkacin wannan wata Allah ka kawo mana mafita. Allah ka kawo kasar mu Najeriya mafita. Wannan matsalar shinkafa dai da ta adabe da social media kai. Na shiga uku ko kuma in ce mun shiga uku. Abokina me zaka yi ce game da wannan? Ni me zan ce? Wanda ba duk inda ka bude an karbi shinkafa, an yi shinkafa. Ka san me ne abin da yake ban dariya? Wai ce maganar fa shinkafa ba an karbi shinkafa. Ni ba abin da yake ban dariya. Ka ji an ce wai maganar shinkafa ba an karbi shinkafa. Wato Najeriya da social media an kana so ka ga abu zai trend to ka dauko wani abu marar amfani. Amma da ce muna mai da hankali wajen abin da ya shafa al'ummar mu da an ci gaba. To ai Kalaji Kebi abin da ya kamata yanzu mu yi haƙuri mu rika fitowa muna yin bidiyo akan abin da ya shafi tsaro. Ko ba haka bane ba? Amma matsalar shinkafan nan ni abin da yake ban mamaki. Maganar shinkafa ba kun karbi shinkafa ne. Maganar shinkafa kun karbi shinkafa. Wallahi ga sabe duk inda ka bude fa mun karbi shinkafa. Jama'a dan Allah dan Annabi ayi hakuri a daina tattauna matsalar shinkafan nan. Yanzu mu matsalar tsaro ce ta addabe mu a Bauchi da Zamfara da birnin Kebbi da Sokoto da Borno. Gaza ba zai ba kullun kume kudin al'umma ba ku shiru. Ku fito ku faɗa matsala ake. Ni na ba wani kuɗi da naci saboda haka Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan. Dan Allah sunan ka fa shugabanni ku tausaya wa talakawa. Ku tausaya wa talakawa wannan matsalar tsaro Allah ya kawo mana. Yawwa duk kuma duk shugaban da bai tashi tsaye ya samu al'umma tsaro ba in zabe ya zo kuna da yanda za ku canza sa ku tabbatar ba za ku karbi taliya ba kuma. Yawwa saboda haka da katin zaben ku za ku mu iya abin da yasa kuka ga muna karɓar su shinkafa nan da shauran abubuwan nan idan mu da za raba arne da makami ne. ba raba arne da makami ba shugabannin namu ne arna. Kawai dai muna karɓa ne saboda in ma ba mu karɓa ba kuma ranar zaɓe zuwa kuke ku karɓi taliya shi yasa muke mu kuma ga gara mu karɓa. Magana nufin karɓewa suke su. Karɓewa su suke yi saboda haka mu yi haƙuri duka mu zo mu rufa wa juna asiri. Allah Ubangiji mutanen da ake kashewa Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mafita. Talakan Najeriya Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan masifa. Kebi a daina karɓar shinkafa. Kai ne karɓa Allah ni ban karɓar Kebi kai na karɓar shinkafa. Kai da ka je wajen wanda nake jin tsoro. Ku da ka je wajen Musa mai sana'a kuka je ku. Wannan ana kira ne ga al'umma duk inda ga wata matsala ka sanar amma tunda ba a so ba za a faɗi matsalar ba. Kar a sanar tunda dai ba a so. Dubu goma. To ni yanzu ba in tambaye ka fi kowa sanin ina da sana'a. Ina samun kuɗi ba na samun kuɗi ba. A cikin 'yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci na san kuma matsayinsu ya kai. Abala kana ciki. Abala kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunanka a jikin keke nafe, na ga hotunanka a jikin motocin mutane, na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunanka haka a arewacin Najeriya. Cikan mutum zama celebrity a arewa shine kaga yan keke nafe da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin nafe. Abala duk inda ake neman artist ya kai a duniya kafin. Duk inda ake neman famous mutumin da zai zo duniya ta ganshi ta girgiza. Wallahi abadan ana magana kafin. Amma karo na farko da zan baka shawara matsayinka da dan uwana musulmi da nake ma kallon jarumi saboda wannan hanya ce ka dauko da kashe stadium ɗinka da daukakar ka mutanen da ke baka talluka su gane cewa baka da aji. Abala kaman kai muga an rike ga bidiyo nan ba sharri na maka ba. Ana baka naira 50,000 da buhun shinkafa abale.
Abala kaga sa musu breaker a wajen? Abala kaga sa Alijita a wajen? Kaga sa Adam Zango sa Alinuhu a wajen? Abala mu fa muna kallon ka a high level din da kai baka ma san haka duniya take kallon ka ba. Amma Abala a ganka ana baka 50,000 da shinkafa, yanzu wanda yake so ya dau talle baka na miliyan 10 ko 20. Abala ta yaya zai dauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000. Wannan abin da kai kuskure ne, zubarwa kanka mutunci kai, kimarka da darajar ka. Yanzu ko Rara da kake tare da shi, Rara shi ya san darajar ka a Kannywood. Abala baka da masoyi wanda yake kaunar ka ya san kimarka da darajar ka irin Rara. Wallahi Rara ba zai iya tara ka cikin mutane ya baka 50,000 da shinkafa ya daga a nuna ka ba wallahi. Wallahi Rara ba zai iya maka ka ba. Saboda Rara ya san kimarka da darajar ka. Ya san duk inda ake neman artist a duniya ka kai abun nunawa ne, madubi ne kai cikin al'umma. Amma Abale Mannu ya dauke ka ya baka 50,000 da shinkafa kuma ya nuna ka a duniya, haba Abale. Abale wannan abin da kai kuskure ne, mu masoyanka ne, muna gaya ma gaskiya ne saboda wannan zai iya taba darajarka da stardom ɗinka. Don Allah Abale ka gyara. Don Allah Abale ka gyara. Don Allah Abale ka gyara. Ka wuce wannan level din. Abale kai mai raba trailolin shinkafa ne. Kai ne mai raba motoci da mashina ne. Amma Abale a dau 50,000 a baka bidiyo. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ran nan a gurgurde ran da bibi ta shayi ne a kan wasu mutane guda biyu. Na farko Amina je tawon. Tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake da yi wai Amina je tawon ya yi bidiyo ya kafe ni ya yi amfani wai wannan je karɓar shinkafa. Odo a bidiyon nasu ya ce wai nasiya da yin wata. Ka san ba nasiya da yin wata ba haka ake nasiya ba. Dan me ke kawo ba maka. Idan nasiya na kai ba, to wani ya kai ba. You can call me taxi ko chat. Sai nasiya ka ce ba daidai ba. Akan abin da ya
da abin da kake wai kai kana da kuɗi ka yi samu kuɗi har kuɗin da za ka samu na ƙarshen rayuwa ka Allah ne ya san gobe amma ba na jin za ka yi mai abin da suka yi mai saboda haka alfahari sabba ce ta jahilci ne ma kallon mai hankali ilimi amma wannan da kake sun sha bamban da masu yi kana yi duk lokacin da kake kan ka kankara wanda ba shi ba taɓa magana ka shayi ka da wani ba saboda ai ba ya da wani gaba ma ne amma kai dai kullum burin ka kai ne sanadin jiko ne masu da kuma kudin nan a yanzu na Allah ne inna Allah ya sha ko ne ya sa na shi ke da wani su ba tare da dalili ba a lokacin da su ba ya ba wanda ya wai Abada na ji sako a jira na wani ma lafiya Allah ya mushi ba dan mu amin a ran dan agurguje ran dan fifita shayi ne akan masu mutane guda biyu na farko Amina zai tawon so tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake da yi wai Amina zai tawon yayi bidiyo ya kafe ni yayi yarfani wai man je karbar shinkafa although a bidiyon nasa ya ce wai na siya ne wanda kai ka san ba na siya kai mun ba tunda ba haka ake na siya ba dan me ya gawo babanka idan na siya la kai mun you already have my number you can call me text me or chat me sai kai na siya ka ce ka gane ba daidai ba akan abin da kai magana ba da alfahari ba da wanda yake kane mu da wanda suke tare da ni sun sani alhamdulillah ni na girma shinkafa na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilin da ya sa na je akwai yara na da suka je gurin karɓo ba sai aka ce babu su alis ba za a basu kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa duka zai na kai baruna na kai ta unguwa kusa da nan suka kira ni ga su nan ba da amma ana su shiga kaza akwai su kaza da wasu sun shiga wanda su ma dinni na bayar da su a basu wannan kuma ba a basu ba sai na ce to su bari ga nan zuwa aka zo ya kaka in mu kana ya ba mu to me ka
ka yi abu ka taɓa kama raguna su ne su na daga ma kafa saboda na girman zo na hayaniya da kai amma sai aka kai ba ka gane ni namiji ne ni dabbin ne amma ni namiji ne ni ba dan daudu bane ba in ka ci gaba da shigowa gona ta zuwa zan tarba ka duk inda kake in ja kan da kai biyo ko raguna ka ƙara kamawa ci ta mu sai ne ma da ke kanta da baka ta ji wannan sakon naka ina da abubuwan faɗa sosai jama'a da Allah ku kalli bidiyon nan nawa wannan ita ce bidiyon da na yi magana akan Abale har ya mun raddi yake zagi na yake cewa dan me ya gawa babata kuma zai zo har inda nake yamin akuyanci ga bidiyon da na masa da Allah a tsaya a kalla a cikin yan Hausa fim akwai mutanen da nake musu kallon daraja da mutunci da san kuma matsayin su ya kai Abale kana ciki Abale kai wani artist ne wanda na je Lagos na ga hotunan ka a jikin keke napep na ga hotunan ka a cikin motocin mutane na je jikin shaguna a Lagos na ga hotunan ka haka a arewacin Najeriya cikan mutum zama celebrity a arewa shi ne kaga yan keke napep da yan acaba suna manna hoton shi a jikin motar su ko jikin mashin ko jikin nafi Abale duk inda ake neman artist ya kai a duniya ka duk inda ake neman famous mutumin da zai zo duniya ta ganshi ta girgiza wallahi Abale ana magana ka amma karo da farko da zan baka shawara matsayin ka dan uwana musu bi da nake ma kallon jarumi saboda wannan hanya ce ka dauko da kanka stadium ɗinka da daukaka ka mutanen da ke baka tallaka su gane cewa baka da aji Abale kaman kai muga an rike ga bidiyo nan ba shirin na maka ana baka naira 50,000 da buhun kama Abale kaga sa musu breka a wajen Abale kaga sa aliji ta a wajen kaga sa Adam Zango sa Alinu a wajen Abale mu ba muna kallon ka a high level din da kai baka ma san haka duniya take kallon ka amma Abale a ganka ana baka 50,000 da shinkafa yanzu wanda yake so ya dauka da baka na miliyan 10 ko 20 Abale ta yaya zai dauko talle baka ya ga ana baka shinkafa da 50,000 wannan abin da kai kuskure ne zubar kanka mutunci kai maka da darajar ka yanzu ko rara da kake tare da shi rara shi ya san darajar ka kani jama'a da Allah kan mu sa son zuciya kana so na baka so na ina burge ka ban burge ka gaskiya ita kwaya ɗaya ce da kakinta sai bata a wannan maganar da nayi akwai inda na ci mutuncin Abale a farkon magana na mutunta shi na karrama shi na nuna masa muhimmanci cikin al'umma na nuna masa irin quality da yake da shi na nuna masa irin ya gane wane ne shi ba inda na zage shi ba inda na yi wata magana don aibata shi wallahi Allah ya sani na yi magana ne a kurinciyar da nake mai kallon mutunci da daraja da kima kuma wannan magana a social media aka kawo hotunan nan da bidiyon nan aka yada a nan ya kamata mu masa magana a nawa tunanin amma Abale ya kafe ni ya ce zai yagawa don me yagawa babata ma'ana ya zage ni kuma a bidiyo na ban zage sa ba na biyu ya ce na ƙara kama ragunan shi ko ban sani ba yana da kiwon rago ne ko menene ya ɗauka ni ɓarawon raguna ne wai na ƙara kama ragon shi zai zo har inda nake yamin akuyanci da sauransu duk dai ya gama nashi to ni ma zan gina wa na mutunta ka na karrama ka ban ci mutuncin ka ba wallahi amma yadda kake nuna min na ci mutuncin ka ko to ba damuwa Abale dadi hikima namu amma baka fahimci sakon bane so mu kai mu daga darajar ka mu nuna wa duniya ka kai abin da aka maka muna ganin kaman yawa ne saboda darajar ka da kima ka ta kai amma tunda abin ya koma haka to ba damuwa a jira ni a bidiyo na biyu wannan na ɗaya ne yawwa to ana tafa iya ne as usual a yin dadi hikima wannan satin mun bawa gajoji gado tiktoker content creator ana ta gwagwarmaya ana ta kai kawo ana ta busy ko ina ka duba sai ka gamu so wasu daga cikin su ma sai zagin suke so amma dai I forgive all of you and kusan ma ina ji har rago na ciwo da clear rise so joking apart a gurguje ina so zan yi amfani da wannan damar in bawa wasu yana na faɗin duniya wa'inda suka nuna ba su ji daɗi ba na yararen da na yi wanda dan adam ne ni ma na san I have made a mistake and I learn from my mistake and no one is above that mistake na yi kuskure musamman ma portion ɗin da ɗan zazzago maguzanci is a mistake gaskiya kuma na karɓi kuskure na wanda washegar ranar da abin ya faru shi kan shi je tawun ɗin ya bani haƙuri kuma to tun da dai ya bani haƙuri tun da ai ba shi ɗan bare ni to na haƙura kuma ya wuce dama raina ne ɓaci a lokacin ban yi tunani ba na gadanci kuma rayuwa ala kulli halin dai ranka zai ɓaci kai yanke hukunci dole za ka iya yin kuskure so wannan ya faru so ina mai bawa masoya na haƙuri waɗanda suka ji rashin daɗi waɗanda suka kira wani wasu sun zo har inda nake so ni ma na san na yi kuskure gaskiya is a mistake so na karbi gyara ba kuma dan wani abu ba dan dai na san ban yi daidai bane ba
daga cikin wayanda ma abubuwan ba su musu daɗi ba su ne my professional colleagues, Nigerian nurses, ƙungiyoyin nurses na Najeriya da malamanmu da wayanda muke aiki a asibiti, our clinical instructors sun nuna rashin jin daɗinsu sosai. So ina mai bayar da haƙuri. So gaskiya ni ma daga ƙarshe na ga ban yi daidai ba. Sai mutane na Kannywood, Aisha Ali Samiya, Ali Nuhu, an fara dawa da raguwar abokanai na su ina mai babu haƙuri. Sai shugaban nasu na Kano, so na ƙara bayar da haƙuri da abokanai na wayanda muka yi karatu sun ji rashin daɗi, ina mai ƙara babu haƙuri. Sai still day kai je town ne mai maka na baka shawara da nasiya ka gyara gadinka, because 60% na mutane ba sa faɗa alkhairi a kanka. Yawanci suna cewa content ɗinka ka wuce kana cin mutuncin mutane ko kana cin zarafin mutane. Kaga this life doesn't get guarantee. Yau maka sani gobe kuma sai gari ya waye. Sai jonika na gwari dan aji shi da masoya wa'anda na sani da wa'anda ban sani ba. Ina mai ba ku haƙuri a janye takun ganiya. To gajanci dai ne na riga na fara yin gajanci, domin da ban je wajen wanko wannan shinkafa ba, duk wannan sama da kasan duda ba za a yi ta yi ba. So yarari na yi shi ne cikin bacin rai, so amma dai kuma ya wuce. So sai content creator kuma yacce kuke ta fafatawa akai wajen kwana nawa ana da gajancewa akan harkar nan, da a ce akan sabgar tsaro kuka jajirce kuka yi wannan gadin ko zaɓe kowa ya dala dan canza wasu abubuwa. Allah ya samu dace, Allah ya kyautata ƙarshen da rabbana.